kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine komai fa. Wallahi duk abin da kake da shi in baka da manzon Allah a zuciyanka fanko ne, baka da komai. Duk addinin da kake ji kai mai sallah ne, kai mai, in an ambaci manzon Allah baka jin wani abu na numfashi a nan ɗinka. Subhanallah, ka tuhumi imaninka. Sallan ka kirare ne, azumin ka kirare ne, ba za su yi maka komai ba. Imaninka shine ka ji annabi a nan ɗinka. Wata mata an dawo daga yakin Uhudu, bayan an dawo daga yakin Uhudu aka zo an kashe babanta, an kashe ɗanta, an kashe mijinta, an kashe ƙaninta, an kashe mata mutum 4. Aka zo ake an kashe miki wane, ta ce ina wane, ina manzan Allah. Aka ce an kashe mijinki, ina manzan Allah. An kashe ɗanki, ina manzan Allah. An kashe ƙaninki, an kashe mata komai. Ta ce ni tambayan da nake muku ma fa'ala rasulullah, ina manzan Allah, me yayi, me ya samu manzan Allah. Aka ce manzan Allah ba abin da ya same shi. Ta ce ku nuna mai shi na ganshi. Aka kamo hannunta aka zo ta ga manzan Allah ido da ido, ta yi kwalli da shi. Sai ta ce kullul musibati dunaka, kullul musibati ba'adaka jalalun. Duk musiba in bai taba ka ba to ba komai ba.